Allah ya sarki ka kare mu ya lule jalali wal ikrami Allah ka kai ni babu da yan ya mai sama Allah kai ni babu da yan Alhaji Mansur matashi ne na matasa Alhaji Mansur matashi ne shi na matasa Alhaji Mansur Alhaji Didi Allah ya rika akwai shehu na lalluyi market na nunyanya mai kayan aiki ba da so in shiga iya barka ka da mazaje hannun ka saboda cewa kuma kora ga ita kora nani baban shi aiki da hankali ya daɗi in babu hankali ba ne ko ayyo bai ce ka kyauta shiga ya kai nuna mahori yaro bai jan ka gaba ba sannu da mama sannu da yaki mai jawa yau baya da raine mai ra'ayina ni shi ne ka kauna mai ra'ayina ni shi ne ka kauna idan na ɗauki tamurana san kwatarri na yi in gano ya nusa mai agogo baba kasuwa da sakwato Allah sarki ya rika mai yara ya ina mutuwa ina ruwan kada daɗi ta balan kada bai dami mala ko da magani ba daɗi ta balan kada bai dami mai zama rayuwa Allah ya ji ɗan oga Kabiru ɗan sanda ya ci kasuwa ya kuba. Allah ya ji ɗan mai gida a daskale na mina ya ci kasuwa ya kuba. Gaba ɗaya sai in ce musu. Gaba ɗaya sai mu in ce musu. Haka take. Abubakar Gambo maji daɗin gargatan nufi babban mutum na gwaunan Neja bawo mai aiki kama da katafi da bawo gwaunan gwaunonin jihar Neja
ba na dukai muna suwa ne kan tsere sata kawai Alhaji Gambo Abubakar Gambo na aika maka aiki na kai shuru ko gale mai gida Alhaji Gambo Abubakar Gambo na aika maka aiki na kai shuru ko gale mai gida Alhaji Gambo tamani kai dan Allah shin wai lahimi banai maka Alhaji Gambo tambaya gare ni shin wai lahimi banai maka Maye mala'ikan biyan gurmata kuma mala'ikan kuda wannan mai arna ko da mai hawan ƙarfi dai gabaru ba a wadar tsarar kana Alhaji Gambo gabaru ba a wadar tsarar kana Alhaji Abu da Alhaji Yaro mai dama doyewa halawa gari da balan gada mai dambe mai dama rayuwa halawa Alhaji ya nusa mai agogo da gilashi babban kasuwar Sokoto. Ranar Alhaji Babangida a saba a bari waɗanda masoya ne na asali masu da shaka goma mai gida.